Hausawa kan ce in ka ji tambura sai sarki. A ranar Asabar 30 ga watan Mayu shekara ta 2021, fadar mai martaba wazirin daular Usmaniya Farfesa Sambawali Junaid ta cika makil da 'yan uwa da abokan arziki waɗanda suka halarci gagarumin bikin naɗin sarautar da aka gudanar domin naɗa 'ya'yansu da suka daɗe suna ba da gagarumar gudunmawa domin samar da ci gaban masarautar. A cikin waɗanda aka naɗa akwai injiniya Mustapha Muhammad wanda za a iya cewa yana ɗaya daga cikin mutanen da suka daɗe suna ba da gagarumar gudunmawa wajen samar da ci gaban wannan masarauta, wanda wannan dalilin ne ya sanya tauraruwarsa take haskakawa. Wannan haskakawa ta tauraruwarsa ne ya sanya wazirin daular Usmaniya Farfesa Sambawali ya zaƙulo shi domin ba shi sarautar Dallatu. Wannan naɗin sarauta da aka yi ma injiniya Mustapha Muhammad a matsayin dallatin wazirin daular Usmaniya tamkar wata karramawa ce da nuna godiya saboda irin ɗimbin gudunmuwar da ya daɗe yana bayarwa, musamman wajen samar da wa ɗimbin matasan da ke masarautar ayyukan yi da tabbatar da cewa yana ƙarfafa masu domin babban burin shi shine ga al'umma sun dogara da kansu. Wannan sarautar dallatu da aka ba injiniya Mustapha tamkar wani ƙaimi ne masarautar ta ƙara mashi domin ganin ya ci gaba da ba da gudunmuwarsa ga al'ummarsa. To alhamdulillah dai kana gani a huskana irin daɗi da irin murna da muna cikin jin daɗi saboda mu zo mu taya mai gidanmu farin cikin wannan abun da Allah ya ɗauka shi, zan ɗauka ne a wurin shi da mu kan mu gaba ɗaya. So alhamdulillahi muna farin ciki, mun nemi shi fatan alheri kuma mun nemi shi fatan nasara a rayuwa. Allah ya ɗauka shi. Mutum ne wanda na san shi, na san yadda yake taimaka ma al'umma, wa'inda ƙoƙarin shi ya ga cewa matasa sun tashi sun zanna da gindinsu ba tare da sun jingina da kowa ba. So ko da na zo na ga wannan taro haka, na ga al'umman da ban taɓa tsammanin cewa yana tare da su haka ba, ban yi mamaki ba saboda na san hali ne yake bin sa, halinsa ne yake bin shi. To shi yasa ko da nazo na ga ba wai siyasa ce ta hada shi da jama'a ba, a'a hali ne na mutuntuka, na kyautatawa da yake ma al'umma. Ya san ka bai san ka ba, daga ina ka hito. Ko lokacin da ya samu aiki a Kaduna Electric, ni kaina ya bani matasa guda 12 wanda ni na an su takardun aikin da ya basu, har yanzu kuma suna ci da wannan aikin da ya basu. So ban yi mamaki inda na ga al'umma sun taru a ƙarshen wannan sarauta da aka bashi ba. Mai gidana ne, aminina ne, dan uwana ne. Na ɗaya mun haɗu da bawan Allah nan a Port Harcourt wajen aiki, lokacin yana aiki a LNG, ni ma lokacin ina aiki contractor ba LNG. A nan muka fara haɗuwa da shi, muka fara mu'amala ta amintaka da shi, sannan ya zo ya ɗauke ni ya maida ni makaranta, ya yi sponsorin dina, na je ne karatun digiri na har na yi postgraduate, duk shi ya ɗauki ɗawainiyata. Kaga wannan ya zama ɗan uwana kenan. Sannan bayan na gama karatu ya zo ya ɗauki ɗawainiyata, bai kyale ni ba har sai da na samu aikin kaina, na tsaya da gindina. Sannan ban Allah nan muka ci gaba da amintaka kuma. To kaji dalilin zan ce maka abubuwan da suka haɗa mu guda 3 ne. Na gode ma Allah, Ubangiji Allah ka ƙara riƙa mai, Allah ka ba shi ɗaukaka. Da uwaye waɗannan abokan harka ce da kyau. Allah shi ba shi hankuli da suwa, Allah shi ba shi hankuli da suwa, Allah sa a wani lafiya, Allah sa a ƙari lafiya, Allah shi ba shi riko mai imani.
Wannan naɗin sarauta da aka yi masa ya ƙara nuna irin danƙon soyayya da ƙauna da ke akwai tsakaninsa da al'ummarsa, musamman sauran matasa, 'yan uwa da abokan arzikin da ke wannan masarauta. Domin kuwa sun fito kwansu da kwarkwatarsu domin nuna jin daɗinsu bisa ga wannan karramawa da wannan girma da aka ba injiniya Mustapha Muhammad a matsayin dallatin wazirin daular Usmaniya. Yadda aka gudanar da gagarumin bikin da yadda aka shirya shi, sannan da yadda al'umma suka fito suka ba da gudunmuwarsu, ya nuna irin yadda al'umma ke da ingantacciyar ƙauna tsakaninsu da injiniya Mustapha Muhammad dallatin wazirin daular Usmaniya. Injiniya Mustapha mutum ne wanda kowa nashi ne, especially talakawa. Duk inda yake yana tare da mutane. Wannan shi yasa yake samun ɗaukaka wajen Ubangiji. Dan duk wanda ya rike gaskiya, rike amana, ya rike talakawa suna tare da shi, alhamdulillahi ana kyautata zaton komai nashi zai tafi daidai. Muna gode wa Allah da ya ba mu da kaman injiniya Mustapha. Godiya ta tabbata ga Allah. Yau a matsayina na mahaifiya gare shi ina farin ciki da ganin an naɗa shi dallatin waziri. Ubangijin Allah ya taya shi riko, Allah ya mishi jagora, Allah ya mishi jagora, Allah ya taimake shi, Allah ya sa a gama lafiya. Shi mutum ne wanda shi shina da halaye na daban, ba ya da rashin gaskiya kuma bai son mai rashin gaskiya. In kaga ya samu matsala da mutum, to wannan an taba shi ta rashin gaskiya. Yana son ko menene a faɗi tsabar gaskiyarta. Duk yawan da kaga ya samu matsala da shi, to ta fannin rashin gaskiya ne. Wannan shine halaye ne wanda ni sani. Gaskiya farin ciki na bai misaltuwa, wallahi bai misaltuwa. Na ji daɗi sosai kuma ina matuƙar farin ciki da jin daɗi. Alherin Allah, alherin Allah tashi ne tare muwa. Ko ba gaskiya ba, wallahi ba mu yi abin da ya yi ba. Tashin shi dai, ko ba gaskiya ba, bai bacin kowa dai, bai tsokin kowa dai. Sai bisa sana'a ta aikin Allah azza. Farin ciki kwarai ko da Allah nuna mini. Na ku gode ma Allah na bi annabi. Kuma Allah sa wani lahiya. Wallahi farin ciki alhamdulillah. Mun gode Allah sosai, wallahi na yi farin ciki mara adadi da Allah ya kaddare mu da ganin wagara na yau injiniya shi adda sarauta dallaton wazirin Sokoto wanda shi kuma an na farko. Wallahi mun gode Allah, mun ji daɗi kwarai da gaske da Ubangiji Allah ya bashi ga sarauta. Masha Allah. Ina gode ma 'yan uwa, jama'an musulmi da 'yan uwa da masoya na birni da na ƙauye waɗanda sun ka taho muna da hannu wata ƙasa muna da sun zo muna. Mune musu godiya, mune musu jinjina ta irin ɗawainiyar da sun ka baro nasu da iyalansu da gidajensu da harkokinsu. Akwai inda an ma'aikatan gwamnati da 'yan kasuwa da mi sun ka zo nan, sun ka zo na wasu sun kwan uku nan, wasu ma sun kwan biyu, wasu jiya duk sun ka zo, wasu kuma yau suna daɗa tahowa. Ina musu jinjina ta godiya. Na gode, mun gode, mun gode. Allah ya saka musu da alheri, Allah ya bar zumunci, kuma ina fatar Allah ya sa a wace taron ga lahiya, kuma kowa ya isa gidajen shi lamuyi lahiya, isko iyalin shi lamu. Lalle farin ciki na ji daɗi da Allah gwada mana waɗanda ga sahiya. Alhamdulillah, Allah shi saka da alheri. Allah saka da alheri, Allah ba shi tsawon yawancin rai da mu da shi. Ina fata alheri, Allah shi ƙara da su samu danƙon zumunci da alheri da na 'yan uwa. Duka Allah shi buɗa mana hanya, shi buɗa mana basira, shi ƙara danƙon alherin wanga harka da ta samu. Allah ya kyauta, na ji daɗin wanga harka. Allah ya kyauta, Allah ya ci suwa. Fata ta wuce ta alherin Allah, Allah shi kawo mana ita. Al'ummar masarautar daular Usmaniya suna nuna irin yadda suka ga wannan karramawa da aka yi maɗansu.
inda suka bayyana shi a matsayin wani da ya daɗe yana ba su gudunmuwa kuma wani mai kishin al'ummarsa, musamman idan aka yi la'akari da irin rawar da ya taka wajen samarwa al'ummarsa aiki. Ba alaƙa ce ta aiki na kasuwanci, kuma yana sanin cewa yana da kamfani wanda yake aiki tare da mu, so a matsayin shi na ɗan uwa, so muna taya shi murnan ganin cewa kamar ɗaya daga cikin namu ne yake kula da ake wa wannan sarauta, da yadda ya sa ya kawo mu don mu taya shi murna. Shi da nan da muka na san malam Dallatu mutum ne mutumin kirki wanda yake son ya ga cewa matasa sun samu ci gaba, kuma ɗan gwagwarmaya ne ta siyasa, dan gwamnati ce ta wurin ganin kwato haƙƙi da sauransu. So irin wannan kyawawan halaye ya sa muka ga cewa shi waziri ya ga cewa ya dace a yi mishi wannan sarauta don ƙara mishi garman gwiwa, kuma kamar yadda kuka sani ne irin waɗanda suke matsayi haka abin da ya kamata mu yi kenan, gani da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasar nan na rashin aikin yi da kuma shaye-shaye. To Malam Mustapha gaskiya Dallatu ya yi ƙoƙarin wani ganin samar da aikin yi. Ina so in tabbatar maka da cewa yana da ma'aikata a kamfaninmu fiye da 2000 waɗanda suke wannan aiki, kuma duk matasa ne 'yan jihar Sokoto ne. Duk wanda a zaune tare da injina Mustapha ya yalla wurin aiki ne ko unguwa ko kuma ta fannin siyasa ko ta fannin taimako na al'umma, in Allah ya so ba sai na yi bayani ba cikakke abubuwan da ya yi na taimako al'umma ga hili suke, kuma tun muna yara tun tashin mu haka shike. Mu karan kanmu da abokanai ne ba wai marasa ƙari ba, mu karan kanmu da abokanai ne akwai abubuwa da yawa da kai muna na taimako wanda ba sai mun tambaya ba tun muna yaran. Bari in baka wani misali, ya riga mu ƙare secondary school da shekara ɗaya yana gaban mu. Lokacin da ya ƙare secondary school mu za mu yi namu, mun zo final ya za mu yi ta mu jaraba ta ƙare karatu. Injina Mustapha ka tara mu yana koya mana lissafi. So kaga tun tashin mu ashe mutum ya tashi mutum ne mai taimakon mutane. So yanzu da ya girma kuma Allah ya kai shi wani matsayi wanda shi ya taimaka mutane, kuma ya ci gaba da wannan taimako. Asali ma ni ina aiki a Kaduna Electric wanda aka fi sani da suna NEPA. To in Allah ya so mutum ya haɗari wanda ya samu aiki tashin farko da ya sake samu wata dama, kuma da lokacin nan zuwa yanzu ya samu mutum sun 500 a wannan ma'aikatar ta Kaduna Electric. So haka tun tashin muka mai da kai tambaya mutum ne mai son taimakon al'umma, mai son taimakon jama'a. Injiniya Mustapha Muhammad Dallatun wazirin daular Usmaniya ya bayyana mana yadda yake ganin wannan sarauta da aka bashi. Sunana Injiniya Mustapha Muhammad. Mahaifina dai mutumin Bodinga ne, mahaifiyata kuma mutum ne Gudu ce, Gudu local government. Amma anan muka tashi kofar Marke. Shi yasa nake tattare da Injiniya Mustapha mai kofar Marke. Da na tashi na yi primary school Sifawa, GSCS Zuru, na yi Kaduna Polytechnic, na fito waje na yi ayyuka wurare daban-daban. Ina da mata da yara alhamdulillah. Sai bangaren kamar karatu kamar yadda na ce, na yi GSS Sifawa, na yi GSCS Zuru, that's Government Secondary Technical School Zuru, na yi OND a Birnin Kebbi Polytechnic Mechanical, na yi HND Kaduna Polytechnic, na je UK na yi masters, na yi kuma kwasa-kwasai da dama a ƙasar UK, Scotland, wurare daban-daban. A halin yanzu ina da certification guda 43 akan ƙwarewa daban-daban na engineering. Ni memba ne, ina da rajista na aikin injiniyanci a nan Najeriya, ina da ita a UK, ina da ita a US. Ina kuma ni professional member ne na international kungiya ta kanikawan ta duniya. So bakin gwargwado dai an dan karanta bangaren boko. A addinance kuma a nan unguwan na yi makaranta da marigayi Malam Jatau, na yi makaranta da marigayi Baban Umara, a nan wurin su na soke na yi ƙananan littattafai, bakin gwargwado alhamdulillah. To aiki na fara aiki dai gidan ruwan Sokoto a matsayin masu buɗe famfo ana turo ruwa. Daga nan na samu aiki Kanji Power Station karkashin NEPA, na zama a can Shiroro Dam.
da nan na samu aiki kamfanin mai a Lagos. Na yi zama kamfanonin mai da dama a Lagos, a Port Harcourt, har a Shell ita kuma a waje ne zama da ita a kasar Aberdeen. Na jima ina aiki tare da Shell Oil and Gas a Aberdeen. So a takaice kenan kafin in bari in ce to ni na gaji da yi wani aiki zan zo in kaba nawa business na kamfanoni. So a hali yanzu ni managing director na rukunonin injiniyoyi da suke nawa ne. Duk yanda mutum ya so wani abu idan ubangiji bai yarda ba za ta yi ba. Sannan duk yanda mutum ya ƙi wani abu idan ubangiji ya yarda sai ta yiwu. Ban taɓa tsammanin in rika wannan matsayin ba, ko miskalar zarati ban taɓa tunanin zan samu irin wannan ba. Shi kuma wazirin Sokoto Professor Sambo Wali Junaid yana mutum ne mai basira, mai hangen nesa. Zaune ya yi tunani ya zakulo shin su wane ne waɗanda al'umma suke amfana da su, su wane ne waɗanda suke taimaka ma talakawa bayan Allah. Ta nan ne ya tsaya ya yi nazari ya lalabo ne za a ce to ire-iren waɗannan mutanen su ne ya kamata a hulɗa da su. Kaji yadda aka yi na samu wannan sarautar, wallahi ban taɓa tunanin ta ba, ikon Allah ne. Cikin dubu suna son ta amma Allah ya sa ni aka ba. So ai magana godiya ai sai hamdala ga Allah. Gaskiya a halin yanzu dai Najeriya zaman da muke yanzu babban kalubale da muke fama da shi shine yanayin rashin tsaro. Kwanaki na yi wani an sani na zama shugaban taro a wani wuri da za a yi jawabi akan yanayin tsaro. A wurin da na yi musu bayani na ce me yasa a da inda muka fito ba mu da matsalolin tsaro. Ai duk matsalar da ka samu kanka a hali yanzu kaga babu ita a inda ka fito, yana da kyau ka waiwaya baya ka ce shi me ake yi a wancan lokacin da ban mu yi ba yanzu. Wanda ya mafarin wancan lokacin suna da kwanciyar hankali, mu a hali yanzu ba mu da kwanciyar hankali. Da na zauna na yi nazari sai na ga su wane ne waɗanda suka fi kusa da al'umma, su wane ne suke kwana cikin talakawa, su waye safiya cikin talakawa, su san rashin lafiyan talaka, su san rigimar da mai gida da uwar gida ke suka waye safiya da ita. Su ne sarakunanmu na gargajiya. A wannan lokaci sarakunanmu na gargajiya su ne number one ga kwantar da tarzoma kowace iri ce. Duk bakon da ya shigo a yankin shi zai kwana, wallahi sai sarki ya san shi, sai sarki kuma ya san me ya kawo shi. So rigima duk takan taso daga cikin unguwa, daga cikin gidaje. To muddin aka walakantar da sarakuna, aka ƙi ba su daraja da Allah ya ba su, aka ƙi ba su ƙwarin gwiwa, to rashin tsaro idan ya taɓarɓure daga ɓangaren su, wallahi ƙarshenta local government ba za ta iya riƙa ba. Ƙarshenta in ta yi ƙarfin local government, state ba za ta iya ba. Haka wannan shine ya kai mu a halin yanzu. An hita batun sarakuna, an ƙi ba su priority, wato an ƙi ba su cikakken dama na su samu ƙarfin kula da tsaro, sasanta rikici. Saurayi matashi mara gaskiya su yi maganin shi, su yi uwa. Wani rikici da yakan taso cikin unguwa ba maganar bindiga bace, maganar sarki ne kawai. Shi ya san yaron nan, ya san hikiman da zai mashi magana, ya san asalin shi, ya san yadda zai mashi magana a daina wannan rikicin har bata zama matsala ba. Ba wai a bari sai ta yi kamari ba a ɗauko bindiga ba ta maganin komi. Kalaman wani sarki ta isa ta kashe tarzoma tun bata kai ko ina ba. Saboda haka federal government ni ana wakila ya kamata a waiwayo baya. Sarakunan nan na gargajiya, mu dinnan da muka kasance mu ne shugaban community, mu ne ya kamata a zo a kula da mu, a ba mu karfin gwiwan da aka sake farfado darajar mu da karfin mu. Da dogarai su ne na farkon security defense a cikin community. Wannan an yi neglecting din shi. Kira na kenan a dawo da wannan muddin ana son maslaha. Wallahi ba a samun zama lafiya an hita batun sarakuna, ba ta taɓa yiwuwa. Bindiga ba ita ce magani ba, bamai ba shine magani ba. Sarakunan nan da suke cikin al'umma, su suka san maganin rikicin da zai taso a cikin yankin su kafin ya zama wani abu. To yanzu mu duba mu ga ƙasar Najeriya, kashi nawa a cikin 100 su ne tsakanin shekara 50 zuwa 70, ba su wuce kashi 15 ba. Kashi nawa ne su ne tsakanin shekara 18 zuwa 49, sun yi kashi 70. Ashe ko mafi yawan
'yan Najeriya matasa ne. Mafi yawan rikicin da ke faruwa matasa ne. Mafi yawan kashe-kashe da amuroba da kidnapping matasa ne. So ashe in mun ka fita batun matasa, mun hita batun kashi 70 na maganin matsalolinmu. Babu wanda zai bar kashi 70 maganin matsalar shi ya ce kuma ya samu magani. Babu magani. Matasan nan namu ya kamata a tafi da su. Matasan nan namu ya kamata a rika su. Yanzu za ka ga an kira taron shugabanni, kai kira shi ma taron security. Shugabanni ne za su taru su ce suna son su yi maganar security nan da ya dame mu. Wallahi ka zo ka ga high table sai ka tarar daga ɗan shekara 50 ne zuwa 70 su ne high table, ina matashi a cikinsu. Sannan su ne za su zauna su yi ma matasan nan hukunci, su ce wai ta yi aiki ga matasa ba tare da an sa matasa ba ta aiki. Matasan nan matsalolin nan da yawa nasu ne. Me yasa kuma matasan nan suke kawo wannan rikici? Sai ka tara akasari yunwa ce, akasari rashin karatu ne, akasari jahilci ne. Ga yunwa, ga haushi, ga jahilci. Saboda mun hita batunsu. Yanzu za ka tarar a ma'aikatu tsofaffi za su yi ritaya. In sun kai ritaya, a maimakon su tafi a samu guraben matasa su shigo, sai ka ga dattijo kuma ya dawo contract staff. Matashi ya samu mai yaushe. Ba dole matasan nan su ji haushi ba, ba dole matasan nan su yi ta rasa aiki ba, ba dole matasan nan su yi ta jin haushi suna kashe-kashe ba. Matsalolin kenan. Shi yasa ni duk ƙarfin da nake bayarwa, in kan lura ayyukan da nake bayarwa a nan Sokoto matasa ne nake ɗauka. Akwai wata unguwa, wallahi na je unguwar gaida wasu shugabanni a wurin, abinda sun ka ce min tun sadda ni ɗauki yaro 7 a nan unguwarsu aiki, suka ce wallahi an daina sace keke na pep da mashin. Yaro 7 kawai ni ɗauka a wurin. Tun daga lokacin nan keke na pep da mashin ta daina ɓacewa a cikin unguwa. Ka gani ko? Maganin matsalar security, sasan abin nan rashin kwanciyar hankali, wallahi sai an da matasan nan. Shi yasa nake mai da hankali ni dai in samu ma matasa aiki, saboda a nawa tunani wallahi magani ga matasan nan take. Matasan nan mu ba su dama, mu ba su ayyukan yi. Da yawan su wallahi ba suna son yin wannan abin bane. Ba a goyon bayan barawa a ce wai ai ba da gangan yayi sata ba, da gangan yayi amma wani abu ya mafari. Me mafari? Talauci, rashin aikin yi, rashin abincin da zai ci. Wa'annan abubuwan muddin kai mai maganin wannan sai ka tare ya zauna lafiya, ya zama mutum mai kwarai. Saboda haka kira na kuma anan har ila yau tsofaffi masu ritaya su koma kuma su contract staff, duk Allah ku bari matasa su shiga. Duk sanda aka kira taro na wani abu ne da ake neman maslaha, fiye da rabi na mutanen da suke high table da aka gayyata, don Allah a kira matasan nan. A sa matasan nan gaba su kawo shawara abin da zai kawo maganin matsalolinsu. Mun yadda dattijai suna da experience, mun yadda dattijai sun goge sun yi mai abin da za ka lura. Dattijo tunanin shi kullum sai ƙara raguwa ne yake yi. Haka take, tunanin shi ƙara raguwa ne take. Yana da basira, sai ya yi amfani da basirar nan ya ba yara shawara, yaran kuma a sa su jagoranci kansu. Amma dattijo ya zama special advisor. Ba dattijo ce shi ne zai gaya ma matasa yadda za su zama, ba ta yi aiki ba ta yi ba. Sannan ya nuna godiyarsa bisa ga wannan masarauta ta wazirin daular Usmaniya da ta karrama shi, da kuma sauran al'ummarsa da suka daɗe suna ba shi ingantaccen goyon baya. Kasan masarautar waziri masarautar ilimi ce. Ilimi kowane iri kake nema a daular Usmaniya, asalin shi gidan waziri na Asma'u. Saboda haka ban yi mamaki gashi profesa ba ya zauna ya yi irin waɗannan zurhin tunani, wanda yake tunanin da yake yi wallahi na ilimi ne. Ba wani abu da take sa ya ba mutum waɗannan sarautun sai da ya zauna ya yi nazari ya ga cewa waɗannan ire-irensu ne za su kawo maslaha a gari, ire-irensu ne za su kawo ci gaba a gari. Saboda haka profesa wallahi mutum ne mai ilimi kuma wanda ya gadi gidansu, mutum ne mai basira, kuma basirar nan da ya yi ire-iren mu da ya zakulo ba abin da za mu yi, mu kuma za mu ƙara tabbatar mishi da wannan guri. Mu duk yanda za mu yi a cikin al'ummominmu mu taimaka musu, mu kawo maslaha. Duk yanda za mu taimaka masarautar nan ta samu nasara, a jihar Sokoto a samu nasara sai mun yi insha Allah. Kafin da in ce komai zan ce na farko dai ku kun ga taron da aka yi a kaina.
kashi 1% ban gayyace su ba, kashi 1% ban gayyace su ba, kashi fiye da kashi 99 wallahi su suka zo da kansu don so, don ƙauna, don kuma fata alheri zuwa gare ni. Me ya kawo haka? Sai ka tara kowa ya aji siyasa a kaina, sai ka tara kowa ya aji kabilanci a kaina. Jiya na haɗu da wani reverend inda mun sha haɗuwa da shi a wuraren da za mu zauna muna magana yadda za mu yi mu kawo maslaha a jihar Sokoto. Bai san ina kan doki ba, na gan shi, na ce reverend kai ko baka ko barin sai na gayyace ka ina mashi ba'a, sai ce haraka ka sai an gayyace ni. Jiya mun haɗu da shi mun ƙara tattauna, kuma wallahi rabaran ɗin ya zo da mutanen shi duk yawon da ka ga mun yi tare da shi akai. So kaga a kaina wallahi na ga haɗin kan jihar Sokoto. Wato abinda ni lura, mu 'yan jihar Sokoto muna a cikin jininmu yake na muna son mu zauna lafiya, na muna son mu kawo ci gaba a jihar Sokoto mu. Shi yasa duk wani wanda yake da irin wannan ra'ayi a matsayin shi shugaba zaka tara kowa ya aji siyasa a bishi, kowa ya aji kabilanci ya bishi. Saboda haka me yasa 'yan jihar Sokoto ire-ire na ba za su yi kwaikwayo ba su ma su yi, ya kasance abin ya tafi ko ina. Jama'a sun zo, bayan Allah nan da suka zo ina musu godiya. Wani abu an kai maka shi ka ce na gode ɗaya bata isa ba. Me za ka ce? Ba wata kalmar da tafi na gode ƙarfi, da ita zan amfani da ita. Wallahi na gode jama'a Sokoto, maza da matansu da suka hallara, saurayi da budurwa da suka hallara, dattijo kowane ne, duk ƙabilolin da suka hallara. Wallahi na gode, Allah saka musu da alheri. Ni da guri na in ga jihar Sokoto a sama-sama. Na fi so in tafi Abuja ofis kaza wallahi wani babban dan Sokoto ne, in kasuwa wuri kaza wallahi wani babban dan Sokoto ne, duk da yake ga dan Argungun nan duk daular Usmaniya muke, so duk so ne amma son gida ya fi. Saboda haka har da 'yan Argungun don daular Usmaniya ce, daular Usmaniya ce, kuma muna a mawakilan daular Usmaniya muke. Ni dai guri na mu ga jama'a mu 'yan arewa, mu dai ga musulman mu 'yan arewan mu sun tashi sun zama abin da ya kamata su zama abin alfahari, su zama masu son juna da kauna da taimaka ma junansu. Guri na kenan, bani da wani gurin da ya fi haka. A nan muke cewa Ubangiji Allah ya ja da girma, Allah ya taimaki Dallatun wazirin daular Usmaniya, sannan ya ƙara bashi ƙarfi da ƙaimi na ganin ya sauke wannan ɗimbin nauyi da aka ɗora mashi, tare da ƙara bashi ƙarfin gwiwa na ganin ya ci gaba da taimakon al'ummarsa na daular Usmaniya. Allah ya ja zamanin sarki.